to haka zaka ga su 'yan shi'a sun fi zakewa a nan, suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12 suka ware suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da annabi ya ce halifofi za a yi cikin Qurayshawa ga su 12. abin da zai baka mamaki a cikin su har da Khomeini shi ma abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Kira kai ka yi ne ban ji ba. Canai kira ne mu tattauna idan in yi istifada saboda ka faɗa abin da ni ba shi a shi'a ba. In akwai wannan abin shi kenan ka tabbatar mai in babu shi kenan. Wannan abin cewa Imam Khomeini yana cikin limamai shari'a limamai shi'a 12 da shi'a suka zaɓo ba inda na ce yana cikin 12 amma na ce imam ne. Ba inda ka faɗa. Kuma na ce ana ce masa sharifi waɗannan za ka yi min inkari biyun. Aka maka Allah. Amma ban ce na cikin tafi ba wanda na ce na cikin tafi Hassan al-Askari wanda ka gyara na ce Muhammad al-Askari. Aka maka Allah. Kuma wannan ka tabbatar yana cikin tafi shi. Aka maka Allah ka ce baka ce yana cikin shafi ba ga wannan din bari mu kunna kai. Na'am. Ga bidiyon yanzu a hannuna bari mu kunna ka. Ni ba na da bukatar bidiyo algafa ta bala ga maciji ba a nuna ja. Ga fili ba a ga inda ba kasa ake ga ko ba. Ina magana da kake so ka faɗa. Har ka faɗa na lokaci da saboda ni a waje in gaya maka wani abu. Na'am. To bari in gaya ma bisaraha ni a waje na kai ba suka bane da zaka kawo min audio in yadda da shi. Amma ga shi na kan shafin ka koma kan shafin ka ga mun. Amma maganar da zamu da shafi iska ce fa. Shafi na audio na aka shiga shafin aka canja. Amma ni magana gani ga kai tsaye. Aka wuka Allah kai karatu live da shi akai shafin ka kace ba kana suka haddasa da kenan ka ba karni 20 kake rayuwa ba. Zamani ake na AI amma in dai har zamani ya kai matakin da shafin ka ma ba ka da suka duk karatuttukan da kake yi kana tunanin sanarwa ake an bai kamata ma a ci gaba da yin karatuttukan ba sai a daina tasjili a daina karatuttuka ai ba dan shafi ake sa ba ana yin su ne don masu amfana mu ba sharatan sawa a shafi wani abu ne na daban shi ne ba kamar ke kuma ko shafin ne yanzu na gaya maka ai na gaya maka gaskiya ko shafin ne tun da yanzu ya zo hannunka ni a waje na ba su ka bane abin da nake ce maka dan ka hukuntar da kanka ni da kai ne magana mu ba sharatan ta ce kaza na ce ni ban ce ga abin da nake shi da zai kai mun hukunci da magana ta to ai saboda ni tambaya ta akan abin da kai ya riga ya wuce dama yanzu ai zaka iya cewa yanzu ka gyara ko yanzu na canza ko ba yanzu ba haka na faɗa ba a ni ba a gyara cikin abin da na faɗa aka rauka lawo ni wallahi ba shi bane abin da yasa na kira ka magana ɗaya ce kuma tambaya ce ne wallahi idan ka haska mun a bidiyo na ce in dai ka haska mun wannan inda shi'a suka ce Sayyid Khomeini yana cikin imaman su wannan manzo Allah ya ce yana cikin imamai amma ba sha biyu ba yana cikin imamai amma ba sha biyu ba wani yana nan akan haka yanzu ka faɗi wannan magana ta kasa yanzu ya mun cewa an yi masa ka faɗa amma karatun ka cewa kai shi'a sun ware sun zaɓa ba kace sun zaɓi wasu sun ɗabbaka wancan hadisin na imamai sha biyu ciki kace abin dariya yaro ya tsinta kori kace hadda Khomeini a ciki akai dariya a lokacin a cikin sha biyu a cikin limamai da kuma cikin limamai amma ba ka kun cikin shaji ba yanzu ba ni nake gaya maka abin da na faɗa la kana da ban dariya kana da ban mamaki haka kalla ni yana cikin imamai ba inda na nasa ta cewa ko ni cikin shaji ban faɗi wannan ba amma kana da gana akan shaji kuma ni yana da kana imamai akan hadisin Ismail Ashar kai kana ganin tunda ina magana akan yanzu misali